sai akwai mai tambayar bismillah. Assalamu alaikum. Halayen da nesa ake gudunta ita mutuwa irin musibar da za a sadu da ita ko ko dai nesa ita mutuwa rari ake jin tsoronta. Wato ai do mai hankali mai rai ya san halinta ai. Hazimul lazzati ce yanke jin daɗi take. In ta ɗauke mutum duk abin da yake da shi ta tumɓuke shi. Yanda ake cizge abu haka take. In ya shirya ya shirya, bai shirya ba ya shirya shi kenan. Shi ne isa. Sannan ko mutanen kirki ne suna jin tsoro. Lokacin isa annabi Dawud alaihi salam da ya shiga cikin mihrab aka rufe ba mai zuwa kawai sai ga wa'insu tasawwarul mihrab yana ganin su sai ji tsoro sai suka ce la takhaf hasamani kar ka ji tsoro makaraya ne guda biyu suka zo saboda ya tsammaci mala'iku ne saboda haduwa da ubangiji subhanahu wata'ala kwarjininsa duk abin da ka sani da kai wa Allah wallahi in ka zo mutuwa sai ya gudu sai kawai gari a tsirce ba abin da zai tsaya tare da kai saboda haduwa da shi ka ga sayyidul mursalina sarasa duk abin da ida abin da ya ubangiji amma sai da Allah ya ce da shi iza jaa nasrullahi wal fath wa ra'aita an-nasa yadkhuluna fi dinillahi afwajan fasabbih bihamdi rabbika wastaghfiru kullun nana Aisha radhiyallahu sai ta ji annabi da ce subhanallahi walhamdulillah astaghfirullah tace dan ban san ka da wannan ba sai ce alama ajali na Allah sa in da gani wannan zan dinga yi wannan wanda suka rubuta lafai akan haka cewa kwarjinin mutuwa ba karami ba ne wanda ya fi kowa a gurin Allah sai da aka dora shi akan wannan so da zai gamu da Allah mu yanzu ne muka raina Allah muke daukan mutuwa kamar wasanci kowa abin da ya gada shi yasa duk wanda izo zai abin da ya gada ce ku kyale shi ba kafurta zai kafurta akwai ranakin da lace kurizin da zai gamu da Allah sai ya tsammaci Allah bai halicci kowa ba sai shi kadai ba karamin abu ba ne malam subhanallah ai wannan mutum ya faɗa sai a ba shi ai in yace a ba shi lahira sai ce gashi akwai ran da zai gamu da Allah ba wasa ba ne ai ƙwarai kuwa duk abin da ka sani ba wa yake shi wala sai ya tafiya ba shi ɗan nan sai dai Allah ya tadarake mutum da afuwa kawai amin wanda ya mutu yadda muke wa Allah yanzu mu faɗi sunansa gadan gatsa mai abubuwa na kabari sun isa sai wannan ba sai isa ba sun san shi yanzu kawai sagadar nemu muke don ba mu san shi ba to bismillah